Allah ya mai yawan adalci, ayi wa adalci, adalci mai mutunci ta mutunci. Shugaban amintattu mai amintar da aminci, yau gani nazo ka bani aminci idan amincin ka babba. Ya mai albarka annabi ne mai darajusu, ta rike ka rasulallah ya banka ba zara daina ba. Eh ka shaida ina kaunar ka almustafa mai girma, shaida ina begen ka munzo mai alfarma. Ka yarda da duk kaunar da nake ma domin fadima, ni ina san ka ba dalla da ba dan mukami ba. Annabi ya mai albarka annabi ne mai darajusu, ta rike ka rasulallah ya banka ba zara daina ba. Eh sai na kira mar farko mar karshe Allah Jabbari, zan yabo abun manzan Allah Mustafa sarkin hakuri, wanda dan sabar hakuri sunan shi ne sahibul sabari, wanda bai taba saban Allah ba Mustafa mai hakuri. Rabbana tsira da aminci na yi roƙo tattari, ba da ɗaka ƙara da ɗawa a gurin sa mai sarki bashir, wanda dan sabar sarki sunan shi ɗahir lamuɗahari, wanda bai taba najasa ba domin sabar sarki bashir. Na sako da sahabban annabi har da matan mubashir, har ƴaƴayen manzan Allah har jikoki bani bari, irin su shaihana Tijjani da Inyasi Abdul Qadir, da shehina wani koki gwarzo na ne mai yawan zikiri. Mustafa masoyin Allah kaunar ka ta ratsani sadari, ta cika mini kalbi na fat ta saka ni ina nazari. Ni tunani na ne annabi Mustafa sayyidin nuri, so nake ya rasulallah ka kare shigar mana al'amari. Mustafa habibul zati nurul zati nurul nuri, qaidul qurul muhajjalina ya kanzul asrari, ya nabiyil huda manzan Allah mai aboki umari. Muhammadur rasulallah mai kaunar ka shine ta nagari, kai ka haskaka kowa yayi du nurin anwari, kai kai sama kowa yayi kasa sirajan mun, kai ka tsarka kowa yayi najasa kahir lamudahari, kai ka dai ne wadatacce talakawa ne mu zahiri, kai ka dai rabbi ke dubawa batili har da zahiri, kai ka dai rabbi ke wa kyauta wadda ta zarce ai nazari, kai ka dai rabbi ke rarrashi dan matsayin ka abun fari, kai kadai ne idan ka fada shine ya fada Allah wuce.